dan Allah ku yi mun kai mai shu munafiki ya kada ku a gidan nan Allah baka hakuri komanda wallahi ba ni alƙur'ani kan bala'i maganin masu gudu kenan babu wurin zuwa to yanzu sai ka tashi ka gudu ina za ka Amadu yana fa daga shi sa kana ganin wani kasan bai da gaskiya kalli gashin bakin shi wayannan irin wayannan su ne kidnappers kai za ka ga mun gudun me kake ko sai na san farfasa maka jiki wallahi tallahi ne ba kinafa bane kuma wallahi ne ba barawo bane kuma mutanen shiru kai Amadu na gaya maka yayana ne dan uwana ne kai yadda mana dan uwanki amma dai ba uku ɗaya uban kuɗi ba a'a ba uwan mu ɗaya ba amma uban mu ɗaya ganne ko sojin da ya shekara 20 a gurin yaƙi ba zai lalace da wani ba dan ba an ji hannun maza ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dole kina gani dan Allah ka ku kashe ni a fakiri dan Allah ku sai kai ne ka ƙara gobe kuma shiga ciki